Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba. Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba. Gaishe ku. To fata alkhairin manoma, kamar yadda kuka sani huda sunufa. Huda sunufa tana ƙara amfani lafiya da huda da fure da yaya da maganin cututtuka, kuma tana maganin bugau kamar wannan za ku ga barkonon yana yaushi. Tana kuma ƙara amfani lafiya da huda da fure da yaya. Tana da sa amfani ya buɗe, kuma tana samu kamar tana da chemical ɗin da yake hana amfani irin bugau ɗin nan. Akwai chemical ɗin iya dare da ganyen zai shiga cikin jijiyan amfani ko tumatir ko albasa ko wake, ya zama to cewa kana amfani ita akai-akai. Da tumatirinka ko amfaninka yana sati 2 zuwa 3. Yan fa cutar ta da ta shiga, to gaskiya ba ta da magani. Kusa zai ce ba ta da magani. Kuma za ku lura ma za ku gani. Amfaninka in ya kamu da wannan cutar, za ka ga amfani ya heda ya kama kamar huda da fure da yaya. Ba maganin bane. Magani lokacin da zai wa amfani a jiki, to lokacin ya ƙure. Shi aka ce an wani likita zai baka magani 13. To 13 na a cikin misali kamar duk kwana 3 ko kwana 7 zaka fesa maganin nan. To shi aka ce a cikin amfanin ka soma fure a ɗebe sati 3 kwana 21 an tafi abaka ko ba ta baka ba. To shine abin da ke so gane, shi magani yana wa amfani magani, amma rigakafi aka ce yafi magani. Kamar misali nake maka aka bugau, amfanin ka ko wake yau tana sati 2 za ka soma amfani da wani huda. In kana amfani da wani huda ka dasa tumatir kana sati 3 ko barkono ko albasa ko wata yabanya ko shinkafa, ita sunufa taki ne, amma muna ba manoma shawara ya fi ƙarfi a ganyayyaki.